إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال تعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وقال عليه الصلاة والسلام بلغوا عني ولو آية. الحمد لله muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da yawan dama muka sake dawa na majalisi mai albarka inda muke shan sadaka mu idan ba a manta ba kusan sati hudu kenan da suka gabata na ji mun yi wani darasi da ya shafi wankan gawa a nan practical ganin buƙatuwar muhimmancinsa mutane suka nema a sake maimaita darasin da yadda za a ƙara fahimtarsa kuma shi ne daidai an yi shi a karance ko kuma a yi shi a aikace yadda mutane za su ƙara gani saboda amfana da shi muna fata Allah ya taimake muka ce idan mutum ya mutu mamaci akwai abubuwa guda 6 da ake yi masa ko kafin ya rasu din akwai abubuwan da za a kula da su har lokacin da zai rasu idan jinya mutum yake yi mutum kaga akwai alamar mutuwa tare da shi ana so a dinga lakana mishi kalmar shahada kamar yadda muka ce a dinga faɗan kalmar shahada har ya samu ya fara in Allah ya taimake shi ya mutu da kalmar shahada kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamu la ilaha illallah dakhala al-janna wanda ya zama karkan lafazin sa a duniya shine ce la ilaha illallah annabi ce ya shiga aljanna Allah ka sa mu cika da wannan kalmar to idan mutum ya rasu a gaban ka kamar yadda muka ce lokacin da mala'iku suke zuwa ɗaukar rayuwa tun daga kafa suke taso ran mutum har zuwa ya fita waje shi yasa za ka ga idanu sun kakkaɓe suna jin sama mazara sun ta zuwa da abu salama ta yara su idanun shi sun kakkaɓe sama da ya zo sai ya shafe musu idanun haka saboda idanun su koma ƙasa a yankun abbas aka kakkaɓe yana karɓa da ina fata ana fahimta to idan mamaci ya rasu sai a shafe shi saboda idanun ya koma ƙasa bayan an yi wannan kaga nan da nan cikin jiki ya riga jini ya tafi ba wani abu jiki zai fara sandare shi ne sai fara abin da ya abin da kisa to in an zo ana ɗan tattausa jikin mamaci yadda za a dama jikin shi ya dawo ɗan nuna a samu sa sauƙin wajen wankewa da aka da ya fara kaga abin da za a fara yi bayan nan shine wannan wanka bayan an yi wanka a sanya mamaci ne kawai bayan sanya mashi ne kawai shi ne a yi mishi sallah na uku kuma sai a je a izinin shi sannan na hudu na biyar shi ne ta'aziyya a ba iyalansa hakuri na rashin ta'aziyya to kowane abu da ka gani a cikin shi akwai yadda shari'a ta ce a yi a ka'idance kamar wankan gawa da menene hukuncinsa a shari'a musulunci mana ce idan mutum musulmi ya rasu babba ne ko karami an samu duk jikinsa gaba daya ko wani bangare na jikin aka samu bangare na jikin zai iya kamawa daban-daban ko sama ko tsakiya ko ƙasa haka ne malamai na cewa kaga in misali nan bangaren aka samu kai ne wani bangare na jiki haka ne shi ma za a wanke shi a dafe shi wani bangare aka samu nan kafa to nan akwai magana ko ba haka ba in daga nan zuwa ƙasa ne akwai magana domin na iya yana na a raye sai dai an tabbatar da ya mutu ne amma ba a ga sauran wannan bangaren ba sai wannan sai a rufe wannan amma aka ga nan tsakiya ba kai ba ka ba ai ba shi ma me tabbas ya mutu an gane to in an same shi complete wani layin haɓu ba a samu ba kowane bangare aka samu sai a lura ɗin bangaren da yake zai rayu ne to ka a sai wani gaggawan cewa ya mutu sai an confirm in ko an tabbatar ba rayuwa yanzu a ce ba kai ko ba tsakiya ai ka zama shi kawai to ana iya wannan bangaren ana iya wanke shi a rike shi an tabbatar da ya suke amma wanda ba a masa wanka shi ne shahidi wanda ya mutu a fagen yaƙi na kafirai domin manzana sassan ya ce kada ku wanke shahidan nan domin za su tashi da mikinsu ko jininsu yana kan shi a miskira tashi a kiyama to ya siffar wankan take
halarci shi ne an so a ɗora mamacin akan wani tudu kamar wannan ke ko akan wani mai tudu sai a samu wani mutumin kirki shi ne kamar yadda muka aka kunka ambata amintacce ya wanke shi mutumin kirki amintacce ya sanya kyalle aina shi ne a hannunsa aka ce sai ya kyalle aina a hannunsa to yanzu tunda muna da abubuwa kan gloves sun samu da mutum biyu su taimaka ma shi wannan bawa wannan na wannan amma dai ya bismillah akwai wani shi ke nan in mutum ya sanya blogin to sai matsa cikinsa a hankali wancan karamin faɗa mun ce a masu haka da ya wanda mana gyara kuma gaskiya ne ba masu kowa ake yana ƙasa daga nan ƙasa ne ake a sama saboda suka ce idan aka matsa ƙasa to zai koma sama ne sai abin ya zai ta baki ana kai tambaya daga nan ake matsawa a hankali a hankali a sama ba daga sama a ƙasa ina fata ana kan tambaya da shi daga ƙasan ne za a daddana mishi a hankali ana daddana abin da ya sa muhimmanci shi ne akwai wani abu na bayan gida ko fitsari zai fita ana sa rai fita ana fahimtar bayanin aiko idan an yi haka an sake ne ko taro haka mu rufe al'aurarsa daga cibiya zuwa ina zuwa gwiwa in kuma an samu wanda zai gari ma gaba da har zuwa nan a rufe ba a san gana al'aurarsa ce yanzu ka gana cikin abin muna so a zara wannan kaya da ke jikinsa a ko misali so shi kenan ba tare da an game ba al'aurarsa ba sai a sanya wannan in an sanya wannan sai a zaro a hankali za a zara ne tufafin nasa ba san kuma na fahimtar bayan a hankali sai a zara in kuma kila ba zai iya yiwa a zare shi ba dole sai an sa scissors na yayyanki ya fita akalla dai ba a ga mene ba al'aurarsa muna fahimtar bayani so lokacin da ake matsa abaninsa ana matsa a hankali da a tabbatar da cewa abin da yake cikin sa na jasa ya fita ana fahimtar bayani ko to idan hakan ya samu mukaddara yanzu mun cire tufafin nasa yanzu ga abin nan yanzu abinda za mu je na gaba shi ne mu mishi tsarki na kuma yadda ka saba kana yi tsarki na najasa so kun san daga cibiya ne zuwa ina zuwa gwiwa to mu tabbatar yanzu mun wanke tsarinsa mun wanke bagidansa in yayin ko bai kuma kan laya duk da haka suka za mu wanke gabansa to amma ba za a buɗe ba to amma tunda an zara tufafi mu kaddara wannan yanzu an zara mene tufafi yana tsararsa ne ko yanzu an rufe to ta karkashinsa ne za mu dinga wankewa ba sai tare da an buɗe ana fahimtar bayani ko so lokacin da shi yana zuba min ruwa ni kuma ina gogewa yana zubo ruwan ana gogewa a wanke gabansa ana wankewa
shi wannan da ke gefe za su taimaka min wajen juya shi ina akwai bayan gida ko na ma za a goge tabbatar an goge ya fita shi kenan muka tabbatar da ya yi sarki fa da lafiya yanzu mun yi mishi sarki kenan to me za mu ci abu na gaba alwala an fahimci bayani to na alwala da fitar da kamar da aka saba ko ya san da hannu ake fara wanke ba to shi kenan sai aka zubo ruwa aka zubo ruwa sai mu a wanke hannunsa daya muna so mu yi daidai zai iya tafiya daidai tunda ana wata ce daidai in kana son biyu za ka yi in kana son uku ba za ka yi so mun ka ɗauki daidai farin na ya hamsin daya mun tabbatar dai ya wanke ya za wanke hannunsa sai a ajiye to next shine kurkuren baki ko to shi nan ba daga shi aka ɗauko shi a hankali sai zuwa to ba fararen ruwa za a yi a bakin nashi ba da ma an zuba ruwa ina zai koma shi so sai a dangwana abin da za a wuta sai a gogoge tunda za a ga haƙoran sun mai rafi suke sai a gogoge mai haƙori sake danna a gogoge sake danna a gogoge haƙoransa jefar da wani sai mu ɗauko wani mu sake danna hancinsa sake danna hancinsa yanzu mun yi mishi mai nake nan shakarwa a kurkura baki da mai yake shakarwa to sai mu je gaba shine mene wanke fuska kuma daga nan ne zuwa ina nan daga nan zuwa nan faɗi da tsawo to an zuba sai mu tabbatar ko ina da kulmin nan wanke fuska ko ina sai an tabbatar ruwa ya mene ya shiga to sai mu je wanke hannu shi ma sai a zuwa an wanke hannunsa ana tsatsefiya ya so sake zuwa sake zuwa sai wancan shi ma an gane don sai mai shafan kai farkoshi sai mu sha shi shafan kai yana haɗa da fatin mai ne kunnuwan suna cikin al'uznani min al-ra'as ba sabon ruwa za a sake danyawa ba an fahimci bayan hakan da ta yi mishi ya tafi shi kenan sai a mai da shi sai mu wanke ina haba shi ma ne an wanke sai mu sake zubawa an wanke ne haba yanzu mun yi mishi mai ne kenan a wala an gama to dai next wanka an ce so uku ake yi na farko shi ne za mu shi wanka kamar wankan janaba yadda aka sa na biyu za a yi mishi wanka da magariya ko samu na uku sai a yi da kafin ko da turare so za mu fara da farkon ke so wannan kamar yadda aka sa tun da an yana da layin sai na daga na a fara sama a yi na kasa to shi ke nan ɗago shi ka zubo ba so aka shasha aka farko aka zubo ruwan yanzu sai mu zuba sai a wanke kai na ce har zuwa nan duka da baki daya za a wanke wannan ruwan gare ba shi da wani sake zuba so nawa so sai a mai shi so sai a sake zuba za mu yi wannan bangaren dama ke nan sai mu kuma bangaren yana hawa to nan sai mu wanke farko ana zuba ruwa ana wankewa ana zuba ana wankewa ni wannan bangaren ke sai a juya a shi haka aka zuba sai mu zuba bayan shi a wanke nan a wanke wannan gefen wanke wannan gefen na gefen muna yi mana kula da auren tasa to sai mu dawo wannan gefen
na masu ya sake juya sai mu wanke shi muna kula da al'aura na wurin kusa a buɗe ana wankewa a wanke ta zuwa ana zubowa ana wanke ta na zubawa ana zubawa har a kai na karki tabbatarwa ya shi ko ina a cikinsa an wanke shi tsara wani wanka nan da dai kenan na farko sai a je wanne na biyu shi ne wanda za a sami ne magariya ko samu shi wanda shi za a yi shi kawai ba a kuma da magariya ba za a shi kuma ba samu to amma dai za mu yi kawai haka a wani kasa shi magariya kamar samu ne ke ji yana da kumfa shi ne a wani kasa don ba a samu ba kamar yadda aka ce sai a sa sabulu yanzu wanka na sabulu an zuba mishi ruwa the same thing wanke kansa ruwa da kumfa ana zuba ruwa muna wankewa ana zuba muna wankewa ana zuba ana wankewa har a je na ka tafi an yi wanka na nawa kenan na biyu to na uku shi ne za a sanya kabo ko turare da kafin sai muka dara akwai bokitin ruwa an zuba kafin a ciki muhimmancin sanya kafin kamar yadda aka ce yana koran kwani in an sanya mamacin a cikin kabari kafin abin nan ba zai saurin rudewa ba kuma kwani za su saurin zuwa su ci shi ba zai zan ɗauki lokaci shi ne muhimmancin sai a sanya kafin a ciki so idan an sanya aka ɗauki ruwan sai mu sake wanke shi da zata a sake ɗago shi mu sake zuba ruwa wanke shi sake mai da shi sake zuba ruwa a wanke shi sake dawo shi a wanke shi ana zuba ana wanke haka ne sake zuba ana wanke haka ne wanka na nawa kenan na uku kenan idan mun ga hakan yayi na ukun ya ishe mu to shi kenan yanzu mun kammala yin shi ne mun kammala mai ɗin wanka idan bai isa ba to still wanda za a ƙara mara za a yi biyar ke abinda za a ƙara ɗin shi ne sai a koma sabulu da mene da kafa yake na hudu zai zama sabulu na biyar ya zama ne kafa idan biyar bai isa ba to sai an ce bakwai to na shida ma sai a sake mai tuwa ɗin sabulu na bakwai kuma mai ne kafa ya zama shi ne da ƙarfi shi wancan da muka yi na farko an gama ba za a sake wani tashi ba ana fahimta magana da ko amma normally wanka uku ya ne ya wadata insha Allah inda an yi haka ya wadata to yanzu kaga tun daga yadda yake wannan kusan kawo din ya ne ya ciki to in son samu ne a samu wani tudu daban inda already nan ne aka sanya kafa ne na wa alaikum salam a wani matsayi ne za a yi mace a cikin mace kisanta wani matsayi ne lokacin da za a fara wanka sai a kwance kisanta akwai yar da biya za mu nuna sai a kwance kisan saboda ya mata wanka in an so son samu ne an samu tudun daban nan za a sake lokaci sai a sanya fafa da a cikin wurin so da idan mun tashi ɗaukar shi sai a ɗauke shi can sun bin kama su ɗauke shi can sai su ne sai su ɗora can da wannan yanzu aka je can sai a ɗora wannan a sama wannan sabo yana nan gefe guda sai a zara wani sai a zara wani ana fahimtar bayani ne ko kaga ba tare da sun dai an game ne ba a ɗaura saboda ana so a rufe shi don ba haka ba kaga wancan jikin zai ɓata ne likawar muna fahimtar bayani wancan jikin zai ɓata da gaba amma aka samu guda biyu to already ga wani can ko da ma kasan ne ko da ba sama bane an nuna an sanya da kafani da komai a wurin sai a ajiye so da a ajiye shi ba tare da an ga al'aurarsa ana fahimtar bayanin ko to idan an yi haka din yanzu shi za mu zo ga sanya ne da kafani to da kafani na mu kai tsawon shi za mu fara amfani da
ai mace ce biyar ne. namiji za mu ba muna son abin da namiji ne da kafin mu je mace. So haka shi ne amanan gashi. So already so dama can kuma da muka ce wannan abin da mai yana iskoba da ko misali cikin sai na so tun lokacin da muka yi wannan na iya ce zo su na ce an gama Tawal ɗin ai daga gwiwa ne zuwa cibi ko? mene Tawal ɗin. Namiji. towel din ba towel namiji duk da haka so wannan yanzu duk kamar da sai ke magana is mene ya duk da ya ba kawai just demonstration so yanzu muka tafi sai ya wannan yanzu mun sa ne kenan na farko haka ne sai da biyu daga nan right then say one last one. sun kaga an hada shi kenan ko shi ke so uku ake shi namiji ba wata riga ba wani mene rawan uku ne kawai shi kenan ana fahimtar bayani wa alaikum salam tambaya na shine ana yi akwai abin da ake karantawa ne ko ba abin da za ba abin da ake karanta kawai haka ake yin sa ba wani abin da ake karanta sai dai dama kai da za ka yi aiki ibada ka san kayan niyya na mal'amalu niyya shi ne kawai so an haɗa wannan an kama to wannan mun gama da namiji kenan bari ne na mace idan ana bukatar a bar fuskar shi kamar da aka yi magana wancan wani lokaci yanzu saboda ko dangi ko wani abu a yana za a bar fuska za a cire wani fuska ya kafin a rufe wannan kafin a rufe wannan ne sai a bar shi kaga na farkon da muka yi bai kai na wancan dan karke ba za a sa na ƙarshen ba kenan tukuna ba za a sa sai a kira su su zo su gama yin nishaɗi da za su yi sun banta masu addu'a su da last day shi kenan sannan sai a yi shi gaba mun kwanta wanda sai a tsara mana gurbi yawa wannan shi ne kusan mafi sauki da aka karantar da mu daga hadisai da nafsa salama da aka ce wata daga cikin yasa ta rasu ta ce ku je ku wanke ta sau kaza sannan ku sa mata likafani guda uku. Wannan akwai sabanin yadda aka gani ta yi wani ya gabe bayan da aka koya masa aka yi ba. Wannan shi kusan shi ne dai mafi sauki wanda daga bayan da aka
koya mana, amma akwai wanda aka koya mana da daɗewa wanda ya ɗan sabawa wannan gaskiya, amma dai wannan shine mafi sauki. Wancan ana ma namiji kaman kabilo, wanda ya san kabilo akan falle ne haka, babban falle haka, sai a kai waje da sai ya tsaga shi haka misali, sai ya kaman ɗinke nan, sai a ɗinke nan haka babban kenan, to sai a sako shi haka kamar yadda ake sa kabilo ne babban kenan, sai a sako shi kamar hula haka, wanda in aka sa ƙananan ko aka sa hula da rawani kamar yadda aka saba, yadda aka karanta da hula, shi wannan babban mai kamar kabilon shi ne za a sako har ƙasa ya lullube shi sai a daure. To kamar yadda aka ce kamar hula da su rawani da sauransu ko suna ganin kamar duk adin kuɗi ne, wannan dai wanda yake akwai asali kamar yadda shugaban halitta ya faɗa da bakinsa a ce amma yarsa kamar shi ya fi sauki kuma ya fi rashin wannan kuɗi da sunna kuma bin sunna. Shi yasa aka fi karkata da malam da ya kawo wancan bana kabido da hula da rawani da sauransu, kamar wannan ko da ba ce da kusa ba dattijo kusa, kai kaga yadda ake yi za ka iya lullube dan uwanka ka kai shi, ya fi sauki gaskiya. Wannan ya fi sauki kuma an dace da sunna, amma kuma wancan haka yi alhamdulillah kowa ba zai rasa hujjarsa da ya haka ba, amma dai in so samu ne wannan shi ya fi dacewa a yi. Allah shi ne mafi sani. Allah ya saka abin da ake nufi ka aka mai da makaranta cikin hadisi ingantacce na Aisha Allah ya ƙara mata da ta ce an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tufafi guda nawa ko suhuliya yamaniya daga Yemen daga kawo su fara. To kaga da karkana da kun fi rasulillahi uswatun hasana liman kana billahi wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Kenan that is the practice, domin ba lokacin ne aka fara suwa ba yau an yi mace-mace a Madina, haka ake ta yi, inda ana yin fiye da haka din da haka za su ce ana yi, domin abu ne practical an daɗe ana yi. To da aka tashi maka shi kuma abin da aka yi shi kenan ba a yi fiye da haka, in son samu ne sai a tsaya inda ya tsaya ɗan kawai ko ya fi sauki, ba sai an je an kawo wani ƙari misali a ce a karanta ba. So wannan ukun su suka fi wadata ba, amma an ga mace shi ne kamar da zamu nuna ita ce za a iya sanya a wannan, sai a sanya mata dogon rigar da ake ambata a kawai wancan kamar matsalar dalbani shi ne ƙarin guda biyu din akan wannan ƙarin guda nawa uku, shi ne bambanci. Ita ta ga mace a yi bincikanta mai cece al'aura ce, ana buƙatar a suturce ta sosai don gudun kada kai wani wuri yana iya a faɗi ko wani abu cikin ta ya watsa a ga ba daidai ba ne. Tun tana rayuwa haka ai an hana a ga ko ina daga fuskar ta sai ina tafi hannunta a ɓanan namiji. So ba ma mamaki bane ta an ce a sa mata waɗannan guda ɗaya, amma namiji zai buƙata waɗannan guda uku sun wadata. An fahimci gani ko Allahu a'lam. Wa alaikum assalam. An ce an so kyallen ya zama na auduga. Kis ba a sami shi ba. Kowane ba shi sa kyalla a ce ko sai na kaza ba wajibi ba. An so ne, an ce an so ko mustahabbi ne. To abinda ko bai samu kowa dole ne a ce dole sai an yi haka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yawa ya kuri mun manta da na yau na wancan turaren shi ma aka sanya kamar da ce bayan an gama wancan wanka na uku aka sanya ne turare kafin a sanya da kamfani a wuraren rubansa hanci da ina ne hannu da sauran wuraren gaɓuɓansa ana sanya turare a wani hakan so a yi haka na mata ne ta sani shi ya sa mun zo turare ko a sashi a ruwa ko bayan an gama din still bayan an tsane shi
a sanya wannan turaren manafis ɗinsa wato duk irin da ke kofofi a sanya idanu a hanci da baki hammata da gwiwoyinsa da kafa ana so a sassaka ka da auduga shi ba turare yake magana ba cewa ana sa auduga a hanci da kuma ko ke a tattoshe hancin da wani lokacin za a kai shi a to ban san wannan ba gaskiya ban san wannan ba ban san dalilin da ya sa ban san haka ba kafin masu wanka su zo ne yawanci wasu kan sa auduga su ajiye ko kuma an ɗauko daga da wani abin shiga da wani abin shiga ne amma aka zo aka yi wanka ba wani sai a cire shi tunda dole za a yi shaka hanci kamar yadda muka ce a nuna sai a cire wani lokaci ruwa sukan fito daga wayannan kafaɗa na ya samu sukan sa a auduga oke to kuma gaskiya kafin wanka kenan ko bayan wanka wanka oke akan dan sassa a wani ko da a tire saboda ba musamman ma kamar yadda suka ce zin jini ne jini yakan fito jini na fitowa kila sun yi accident jini na ta fita wani abu da za a toshe fara wata kamar ta fara haka ta kan fito wani lokaci gaskiya ne wasu kan sa abu su tattoshe saboda in yana son ba a kafa take nema ta fito so akan tattoshe saboda kada a bata da kada da kamfanin ya baci ma haka sa ne turaren akan cewa a sa masu jiran shi wannan shi ma suna ne ita kamar yadda aka ce to ana tuke gashin nata zuwa gida uku na magarsa ne yana da an warware ki lokacin da za a yi wanka mai wanka za a tuke gida uku ɗaya nan inda ke gashin matan na mafi da ba a kai aka tafo zai kuma sai a tuke shi a nan zai kuma sai a tuke shi a baya an gane ko shi ne guda uku kenan bayan an gama wanka ke amma lokacin da za a yi wanka ana mai ne warwarewa sannan sai a sanya mata rigar sai amfani ana iya samar da safon suwara ita na tafiyar kenan sannan sai a sanya wajen rufe kawai da muka ce da wannan ne da yake da suna da towel yanzu muna amfani ba kamar ba towel din ne sai a rufe right a can kasa clockwise a to clockwise za ka shi ya tabbata da sai kai sai wajen da ake sa magariya
na ga wasu kan yi garin magarya sai a sa a cikin ɗan roba haka ko kwalba in za a wanka sai su jika shi ko su dama amma shin da wannan garin da wanda za a zago ɗan yi wanne shi muhimmanci da ɗaya ne shi wani lokaci kila kaga season ɗin babu hanyar da za a amfani da shi kila sai busasshen ya danganta da liki season so ba ayyana cewa dole sai ɗanye ko busasshe ba an ce ke magariya bukatar shi ne a samu zai koma ɗan da zai ba da mataki don wasu sukan yi garin magarya su aji shi ne ɗan kaga ai season ɗin yanzu kila ka ne ba a sarrafa yasa akwai season da ba za a same shi amma kila yanzu ana cikin damina akwai shi kila ɗanyen shi za ka samu shi sai a samu in ko babu shi kila yana nan busasshe yanzu sun ajiye saboda irin wannan kes ɗin da an je sai a siya na so a sayo shi kuma mu samu zuwa a kan saboda mutane su kai wasu ba san shi ba amma alhamdulillah ne da an faɗa kawai na aka ce magari an san magari to ko mun an ce ba ma dole ba ne bambanci da saboda a wancan lokacin magari ita ce sabulu sabulu kuma yanzu akwai sabulu kala kala so ko sabulu aka amfani da shi yayi amma da yake wannan magari is natural ta gina wasu abubuwa da za su taimaka wa mutum wajen ababen da kan jikinsa gina shi yasa aka fi amfani da shi wallahi na'am wa alaikum assalam ko da adam yana da al'aura kai ka samu kace a rufe daga cibiyar zuwa ina zuwa ga da ne al'aura kan miji ko wato kuma duk cikin ta ne al'aura ce abin nufi a nan shi ne dama an fi son wanda iya rika abin gina abin alkhairi ta ina da fuskan wani ta yi kaza da insha Allah kaza yana kuma ana sa ran abinda zai fi a samu lada shi kan shi da aiki na lada to kuma shi yasa ake son kowa ya koya ya iya muna da kusanci da juna a wasu bangare ta zumunta wasu kuma ta auratayya to mata ita aka fi so ta wanke miji ya wanke matarsa da su suka san junansu game da mara ita ana ta ko da 'ya'ya su suka san abin su fi kusa duk wani abin da zai za su ga siyasa su ce baban su an ga kara amma an ka ɗauko wani daga waje wanda bai sani ba kuma kila ba aminci tare da shi to akwai wani to shi ne muhimmancin haka so duk wani adam akwai al'aura tare da shi so wani al'aura ta ake so a kare da mutuncinsa yana rayu har kuma mutuwarsa shi ne dalilin da ya sa ne saboda haka a samu wanda suka sani wanda suka iya wanda suka yi amma lallai ne kowa ya koya ni so da ke ma a samu su zo su practical mana saboda haka ne za a iya gane cewa an gane ko ba gane kila sai na yi promoting kuma su matasa kila ce su don su zo su gwada su gani hakan ne na akwai gyara sai a gyara wa alaikum salam ba laifi ba ne an ce an so ne saboda shi ne zai fi daɗi wadda amma aka yi ba a samu abincin dudun ba dole yanzu sai a kasanta ba ma haka za a yi hadisi yana da rauni ba dole ba ne hadisin da aka ce da mutum ya yi wanka sai ya rauni yana da rauni ba dole ba ne ba wani abu da zai sa domin menene na amfani wanka kamar su yi mana dasa ne a adana dasa ne a adana ce a mumini layin jinsa ya ko mumini ba na dasa ba ne ahiri ne to don me za a ce sai kayi wanka babu dalili a yi layin jinsa ba abin nan ba ne in ka je ka wanke abin nan kai ne ka so ka yi kawai don tsafta ba wai dan kana tunanin ka taɓa najasa musulmi ne najasa ko ka ga ba najasa ba ne in yana raye an fahimci da yana wallahi ana za ka zo kai ne na kai ba za ka yi ba za ka yi ba ba za ka yi a ba ba lokaci ba ne ba ai wannan aikin da ka gani yana da muhimmanci muke da yana abubuwa mu sai mu ce a kaza ko ana jin tsoron yi kamar mutuwar ce yanzu ana mutuwar ce ba mu mutu ba ne ba za a wanke ka ba to zuwa kake so su wanke kana so ka zo ɗan jagaliya ko ya sha a yace zo ana ta haka za a wanke ka ai kowa ya iya ko ba haka ba ne na'am kamar yadda ka ce su waɗanda suka mutu a filin daji na'am su aka rufe su ne kamar yadda suke na ga waɗanda suka rasu su kuma cikin ikirani ba a rufe fuskar su
saboda dama kaga already lokacin da ka shiga harama da aiki hajji ko mara an ce kada karfa kanka saboda in karfi a abin da za ka yi na yanka to shi yasa annabi ce a kyale su da wannan kayan nasu domin za ta shi gaban kiyama suna labbaik Allahumma labbaik shi yasa su ba za a rika kai sai ce a basu haka ba za a rika su sai a buɗe shi kawai su tafi haka za su tashi gaban kiyama suna labbaik Allahumma labbaik Allah ya samu a ci amin volunteers ne ma'aka tsarin yadda aka kowane an mashi kamar siminti saboda dama yanzu ana jin tsoron kada a tafi wani wuri ko tuntuɓe aka yi ya watsa ka gani ana iya samun an ɗauko shi ana tafiya wani dalili ya sa a abin nan in aka yi aka yi watsi ka ga duk aiki ya koma ba aiki ko lokacin da aka je sanya shi aka bari ba dai kyautata mishi ba an so a kyautata a yi luzin din wannan abin shi ne kawai a takaice a dan warware shi saboda abin nan in ba haka ba an matsa shi a sosai kira da ana wani ko ba an matsa bane dai ba an so dai a warware shi shi ne abin da yake amma da ba hikimar a ɗaɗɗaure shi haka yanzu ta yi ana ɗauke da shi dawa ana tafiya tunda wani ana iya tafiya sai an yi nesa a ƙafa to garin haka kika ko tuntuɓe ko mota ta zo ta dun baro ko matsi don haka abin nan ba wani da za a watsar da gawa ne to ka karke duk abin da ake abin nan mazi ya watsi ko amma haka akwai hikima a nan daurewa ko da ya faɗi to ya insha Allah ka ga wannan shi a bayan Allah ya sama dace ba volunteers Daga tumana. بسم الله تفضل يا شيخ Wankan gawa yana da niyya. انما الاعمال ibada ce Ita shi ke a kai mana tambayar ka yin wankan ibada ce a shi ne ke so zama sa ibada ce mana. to duk ibada inama al'amalu na Bin ne sa. to shi ne kawai musamman kara a cikin wanka zo yawa ta fadda wanka ta yi ko sa ne karɓar